Assalamu alaikum, Maduba ya gajiya. Alaikum salam. Kuma Lafiya kalan wata. Maduba da Allah ina tambaya. To. Wajen Abasiya mai dan wake, yar gidan Murja. Abasiya? Abasiya mai dan wake, mabiyan sarki. Abasiya din namiji ko na mace ne? Abasiya kawata mana yar gidan Murja. Kawarka? Kai din waye? Ka zo ka bar yarinya kana kai? Dala mara da ta nuna ba ki nuna ba ki. Idan ba za ki fara ba ni ba ni. Ikon Allah. Don Allah ka duba wannan wai namiji ne ko na mace? Maza an zama abin da aka zama. Yanzu wannan za ta je gona ta yi noma, ta kiyama idan kwakwala. Mutum kana tafiya kana yanga? Haba don Allah. Ni me yake faruwa ne? To Abasiya ni ka tambaye ni Abasiya ayan dauka wani yarinya ne. Haba don mutum kamar yarinya don Allah. Karatu wannan ni kam